Kai a daidaita na ce ku zo mu daidaita gaske sai mu inganta ku zo mu inganta sau ga limamin ya zo Aminu dan Ado Kanawa karagar zaki na san kare ba zai hau yayi zama ba. Kai albishirin ku yan Kano fa ku saurara na zo kundin waka ne titi biri a waka ne gaske babansu shahidan ne mawakin zaki ne sarki Aminu dan Ado sarki babban dodo ruwa bai zama cikin kwando da kabewa ta yado ga dan tsalle kwado ga wani ba wando ya sa hula sai ya ado giri da muzu gashi muna kallo ya dauda shi domin mun gane shi surutu shi ne aiki shi haka in ka ci tuwon yashi to tabbas babu batun koshi ga jariri ganshi a dangare mun gane shi Aminu jinin Ado muna maraba da samun ka babana. Kai a daidaita na ce ku zo mu daidaita sahu sai mu inganta ku zo mu inganta sahu ga limamin ya zo Aminu dan Ado Kanawa karagar zaki na san kare ba zai hau yayi zama ba. Dillin dillin kai ku ce dillin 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 kai ku saurari bayani na mun ji babban sako zan aika shi a waka na yayi sakon dodo sarkin Kano uba guna sarki ko ba sa so ai dole su gaida ka sarki kai zaki ne ka musu gujin baba sarki daga kai motsi idan kowa zai zo kanka sarki zauna baba kai Allah ya kare ka idan Allah ya kare ka ba wani mai iya sukar ka ku ta sukar ku ta hasadar taku kowa ya gane ku mayu sai ku ci kanku lilafi ta kama ku mayu aniyar ku ta bi ku jifan zai zo kanku mayu mu mun gamsu ba wani sarki sai dan Ado Aminu ka taka lafiya sarki mai nahiya ana ta faɗar ka a duniya makiya masu jiya sun buga da kai sun gajiya rabumi sai cin kaya ita kokalwa dangin miya kai sarauta ka iya kwalliya tamkar da mazanjiya dawisu gwadin ado dan Ado mun maka tutiya sarki kai ne zakaran gwaji na dafi a cikin duka nahiya sarki ganan namijin kada mai dama ruwa dan bayaro sarki ramun kura daga kai sai 'ya'yanka muje zuwa sarki da ragon jirgi ba a karo da kai a ci lafiya to gumbar dutse namijin maza muje gugar kaya to dan Ado Bayero Aminu sadaukin duniya to ka rike Allah mun sani kuma kana da manzo mun sani la haula tana yi magini kwanta kai barci lafiya sanni dan sarki Ado Bayero ka zama unity kai ne da majority sarki kafi su capacity kwarai komanka da quality har motocinka da quantity shi ko dan naji ya zamo musu liability kai ke da immunity su ko ka bar su da quality dan Ado Bayero ka cinye gari duka maliya baba na gara lafiya amin. Kai a daidaita na ce ku zo mu daidaita sahu sai mu inganta ku zo mu inganta sahu ga limamin ya zo Aminu dan Ado Kanawa karagar zaki na san kare ba zai hau yayi zama ba.